karfe 8 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya daidai da karfe 7:30 agogon GMT da Ghana. Martaba FM kuke kallo da sauraro a kan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube a Martaba FM. Muna nan a shafukan sada zumunta, musamman a shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin shirin za ku ji wani rahoto da asusun kula da ƙananan yara ya fitar, ya ce a ƙalla kusan ƙananan yara miliyan 1 ba sa zuwa makaranta sakamakon yaɗin Boko Haram. Atiku da Obi za su ɗaukar ƙara a kan hukuncin kotun da ya tabbatar da nasarar shugaba Tinubu. Ƙungiyar ƙwararrun likitoci za su yi aikin tiyata kyauta a Kano, yayin da ake ci gaba da zanga-zanga a jamhuriyar Nijar. Ana samun ƙaruwar aikata fyaɗe a gun zanga-zangar. To sai ku gyara zama domin shan labaran duniya da kuma rahotannin da muke ɗauke da su, wanda ni Sadiq Muhammad Fage zan gabatar. Wata ƙungiyar ƙwararrun likitoci a Najeriya, Medical and Dental Consultant, za ta yi wa marasa lafiya tiyata kyauta a jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar nan. Wani jami'a ƙungiyar Dr. Bashir Yunusa Ranno, ƙwararren likita ne a ɓangaren mafitsara, ya ce yanzu haka dai sun duba mutane da ba su da lafiya sama da mutum 60, kuma sun zaɓi waɗanda za a yi wa aiki kyauta daga cikinsu. Ya ƙara da cewar kimanin mutane 1,000 ne suke so za su duba, tare da yi musu aikin kyauta ba tare da sun biya ko sisi ba. Dr. Bashir ya ce aikin da za a yi na kwana 1 ne kawai, kuma da zarar an gama mutum zai iya komawa gida domin ci gaba da shan magani da aka ba shi. A nasu ɓangaren, wasu daga cikin mutane da suka rabauta da wannan aikin da ƙungiyar ƙwararrun likitocin ƙasar nan suka ɗauki nauyi na aiwatar da shi, tare da haɗin gwiwa da Alhaji Auwalu Abdullahi Rano, sun nuna jin daɗinsu da kuma farin cikinsu da samun nasarar yi musu aikin ba tare da ko sisi ba. A nan kuma, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya amince da naɗin shugabannin likitoci masu ba da shawara na musamman da manyan mataimaka na musamman da manyan masu ba shi shawara. Sabbin naɗe-naɗen sun yi daidai da ƙudurin gwamna Dauda Lawal na samar da ingantacciyar hidima da kuma kawo nagartattun mutane a cikin tafiyar gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, ta ce sabbin naɗe-naɗen sun haɗa da daraktocin likitoci 2 masu ba da shawara na musamman guda 4, manyan mataimaka na musamman guda 5 da mataimaka na musamman guda 2. Ya ce a ma'aikatar lafiya, gwamna ya amince da naɗin Dr. Aminu Muhammad a matsayin shugaban asibitin ƙwararru na Yariman Bakura, da kuma Dr. Amina Hassan a matsayin babbar daraktan lafiya ta babban asibitin Gusau. Bugu da ƙari dai, gwamnan ya amince da naɗin masu ba da shawara na musamman Muhammad Gado Anka, mai ba da shawara na musamman akan harkokin al'umma, da Nura Almajir, mai ba da shawara na musamman a kan samar da ayyukan yi, da Bala Umar Chafe a matsayin mai ba da shawara na musamman a kan hulɗa da gwamnatoci. Sauran naɗe-naɗen sun haɗa da Nura Siraja Gusau, babban mataimaki na musamman a bunƙasa arziki na bil'adama, da Barista Ajiya S. Ajiya, babban mataimaki na musamman a kan al'amuran shari'a, da Barista Musa S. Muhammad, babban mataimakin doka na musamman. Sai kuma Ibrahim N. Ismail, babban mataimaki na musamman akan harkokin gwamnatoci, da Amina Ɗanjuma, babbar mataimakiya masu ba da tallafi ta musamman. Sai Ishaku James, mataimakin matasa na musamman da wasanni, da Abdul Sidi, mataimaki na musamman a ofishin gwamnan. A wani rahoto kuma, asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce Najeriya ta yi asarar dala biliyan 100 sakamakon yakin da ake yi a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. A cikin wani sabon bincike da asusun ya gudanar, ya yi gargaɗin cewa lokaci ya yi da mahukunta za su ɗauki mataki, saboda yadda rayuwar ƙananan yara ke cikin barazana.
Binciken ya ce kusan yara miliyan 1 ne ba sa zuwa makaranta a yankin sakamakon rikicin 'yan bindiga da yankin ke fama da shi. UNICEF ya kuma nuna yadda rikicin ya ƙara ta'azzara tattalin arzikin ƙasar, lamarin da asusun ya ce na barazana ga rayuwar miliyoyin ƙananan yara na ƙasar baki ɗaya. Ta kuma ce illar yaƙin ba ta tsaya a yankin da ake gwabza yaƙin kaɗai ba, duka Najeriya na ji a jikinta. To kada dai a shafa, kuna shan labarin ne daga nan Martaba FM da ke yaɗa shirye-shiryenta a shafinmu na intanet. A nan kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce ya buƙaci lauyoyinsa da su ɗauka ƙara zuwa kotun ƙoli. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai da jam'iyyarsa ta shirya a kan hukuncin kotun na sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe, Atiku ya ce faɗan bai ƙare ba. Atiku ya ce ya je kotun ne bisa imanin cewa zai samu adalci, inda ya ce a tarihin siyasarsa yana da yaƙini a kan ɓangaren shari'ar ƙasar nan, wanda ya ce shi ba baƙo ba ne a fannin shari'a, kuma zai iya cewa ya san yadda tsarin aikin yake. Shi ma a nasa ɓangaren ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya nemi lauyoyinsa da su ɗauka ƙara a kan hukuncin kotun da ya jaddada nasarar Bola Ahmed Tinubu a zaben da ya gabata. Da yake magana da manema labarai a birnin Onitsha na jihar Anambra, Mr. Obi ya ce suna mutunta hukuncin kotun, amma ba shi ne na ƙarshe ba. A ranar Laraba ne alƙalin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe a ƙarƙashin mai shari'a Haruna Tsammani suka yi watsi da buƙatar Obi da Atiku na jam'iyyar PDP. Sannan suka jaddada cewa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC shine ya lashe zaben shugaban ƙasa a watan Fabrairu. Wasu rahotanni daga Nijar na cewa hukumar 'yan sandan ƙasar ta koka a kan yadda ake yi wa 'yan mata fyaɗe a wajen zaman dirshan, da ƙungiyoyi da ke adawa da zaman sojan Faransa a Nijar ke ci gaba da yi. Babban daraktan hukumar 'yan sanda na Yamai ne sanar da haka yayin ziyarar da ya kai wurin da fararen hular ke zaman dirshan ɗin. BBC ta rawaito yayin da ake zantawa da manema labarai. Daraktan 'yan sandan ya zayyano wasu muggan halaye kamar cin zarafi da wulaƙanta jama'a da kawo cikas ga zirga-zirgar ababen hawa da masu zaman dirshan ɗin ke yi a kusa da babban titin shiga birnin Yamai. A nan kuma wasu mata da miji 'yan Austria da suka je yawon shakatawa a Girka sun ɓace bayan ruwan sama mai ƙarfi ya yi awon gaba da gidaje da suke ciki. Ma'aikatan agaji sun faɗa wa BBC cewa zuwa yanzu suna neman ma'auratan da kuma waɗansu da suka ɓata. Ambaliyar ruwa ta tarfa mazauna tsakiyar ƙasar ta Girka a kan rufin gidajensu bayan ta cika kusan dukkanin gidajen da ruwa. Zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutum aƙalla 20 tun bayan da guguwar Daniel ta afkawa Girka da Turkiya da Bulgaria a makon nan. Ma'auratan sun sauka a wani gida mai hawa ɗaya da suka kama don shakatawa yayin da ake shatata ruwa, kamar yadda mai gidan ya bayyana. Da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran da rahotannin. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan labaranmu da rahotanni da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma a adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Suleiman Ibrahim Modibo da ya tace shirin ya kuma shirya, ni Sadiq Muhammad Fage da na gabatar ke fatan sake kasancewa da ku a wani lokacin.